أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. gashi Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi gwani mai duhun dare da hasken rana da ganin dama da iyawa da iko da isa na sarki Allahu ya ba mu ikon halartar wannan masallaci na alƙur'ani da ke ƙofar sauri a wannan rana ta juma'a wadda ta yi daidai da 19 ga watan 4 shekara ta 2024 miladiya ta annabi isa alaihi salatu wassalam, kamar yadda masu tarihi suka ce ba don komi ba sai don ci gaba da wa'azi da alƙur'ani kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarta a ci gaba da yi ga bayi. Muna cikin sura ta 3, suratu Ali Imrana, inda muka kwana a aya ta 15. Nan ne kuma za mu ci gaba da ƙarfin mulkin Allah, inda Allah ya yi mana bayanin ƙawata ma mutane da ya yi naso da sha'awa na mata da ‘ya'ya da kuɗi mako yanzu ko gobe, ba wanda zai ce baya so a samu mutum ya ce ni wadda ban san mata, a to kawai ku je ku kai shi a neman mai magani bai da lahiya, ko mutum ya ce ni gaskiya ban san kuɗi, ka gani nan ni abin duniya ne bai dami ne ban san su a aka ramuka lahu. To kul ka ce da su a unabbi'ukum bi khairin min zalikum, shin ba za mu ba ku labari ba da abin da ya fi zalikal mazkur, wa'incan abubuwan da aka ambata, lillazina taqaw, amma ga masu taqawa, ga masu jin tsoron Allah, shine inda rabbihim, wurin Allah mahalicinsu, idan an je lahira, jannatun tajri min tahtiha al-anharu, Allah ce suna da wasu irin lambuna, suna da wasu irin ƙoramu, kai gidan aljanna Allah ya tana da abubuwa da dama na jin daɗi, wanda in an shiga khalidi na fiha, ana ƙaddara mu ‘yan aljanna da wama ciki. Allah ka taimake mu, ka ba mu ikon shiga wannan gida. Shi gidan aljanna gida ne da Allah ya yi don bayi, kamar yadda wuta gida ne da Allah ya yi don bayi. Babu wanda Allah zai ɗauka ce ku jefa shi wuta don ƙiyayya. A'a, dukkan wannan gidajen sai dai kai abin da kai, in na gidan aljanna ne za a saka ma da shi, in na wuta ne kuma shi ma za a saka ma da shi. Idan an shiga khalidi na fiha, ana kaddara musu dawama a ciki gidan aljanna. Wa azwajun mutahharatun, akwai mata tsarkaka, in ji Jalla ta'ala. Wa ridwanun min Allah, kuma ga wata irin yarda daga Allah. Wallahu basirun bil ibadi, Allah yana ganin bayansa dukkanin irin abin da suka aikata. ‘Yan uwa, ba sai an je lahira ba,
cin duniya muna fatan Allah ka yarda da mu amin ya Allah Allah ka yarda da mu amin ya Allah ina ga an tsaye da kiyama Allah ce na yarda da kai wa ridwanin min Allah akbar kaji abin da Allah ya ce yarda Allah ya ce na yarda da kai wannan abun ya fi aljanna daɗi ya fi aljanna girma domin ai sai ka samu haka nan sannan ka je gidan aljanna to wannan farin cikin an yarda da kai din Allah mun ce ma ka daɗin ba kaɗan bane fa Allah ka samu dace alladhina yaquluna rabbana sune wa'annan da zaka ji suna wani irin furici abinda suke faɗin cewa ya ubangijin mu Allah innana amanna mu din mun yi imani abinda muke nema faghfir lana zunubana ka gafarta mana zunubanmu wa qina azaban nar ka kare mu daga azaba ta wuta mu ma Allah ka taimake mu Allah ka kare mu daga azaba ta wuta Allah ka gafarta mu laifuka da kurakurai Allah ka yi mu albarka kama zuri'an mu albarka kama zuri'an mu albarka Allah subhanahu wataala ka sa karshen mai kyau wai wani irin sufofi ne ke ga wayannan bayi as-sabirina was-salikina wal-qanitina wal-munfikina wal-mustaghfirina bil-lasahir shahida Allah annahu la ilaha illa huwa da kyau wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisd me suka ce ne la ilaha illa huwa al azizul hakim Allah subhanahu wa ta'ala ce bayi na kwarai su ne asabiri na masu haƙuri Allah azurta mu da kyakkyawan haƙuri wasadiqi na masu gaskiya masu gaskanta maganar Allah maza ko mata wal qanitina masu kaskantar da kai wurin biyayya ga Allah su ba sa jin susuwa ne in dai aikin Allah ne dan Allah dan uwa bar kallon wane bar kallon wai wani ya yaba ka bar kallon a'a bar ka da tunanin ni ba ni ma saboda wane kai dai idan Allah in ka zo kai dan Allah to Allah shine mai biya akwai abubuwa da dama wanda da ka kalli Allah in za ka yi to kakkatsa kana sauraron kowa a aiwatar akwai abubuwa da dama wallahi ba a gane muhimmancin su in dai kana yin shi dan Allah kila wani abin sai bayan ba ranka al'umma da kake tare da su wani Allah na tsinkayar da shi wani kuma dai haka nan magani yake kai haba shi wannan diya ta kula wa mutane wai shi dole sai an yi kaza don to wannan abin shine alkhairi sai ana nan wata rana sai bayan baka sai aga abin nan da ake cewa ayi an bar shi ran nan sai aga kawai ga illa shi ko kuma sai aga ga amfanin shi ya ce ke Allahu akbar Allah ji kan wani kaga wallahi shine yazo ta kai Allahu akbar to Allah ka taimake mu ɗan uwa a dage suna wani mutum wai shi Abu a dage a mai da hankali ga aikin Allah kar a gajiya in dai za a yi dan Allah a bar kallon kowa a kalli Allah kuma in za a yi abin da ake ganin dan Allah ne to shi aikin Allah dama ana yin shi ne wanda zai amfani al'umma kuma ita al'ummar ba lalle sai ta yaba ka ba kai dai kalli Allah wani ma za a ce ka rabu da su duk wahalar da ake inda ka gan sun te wurin samu ne ake in ba samu ba su abin nan rabu da wa'annan abubuwan kai dai sa gaban ka ci gaba da yi masu fahimta na fahimta masu ganewa na ganewa kuma dama abin da Allah ke so kenan a faɗakar dan bayi su gane to Allah subhanahu wataala ka samu dace wal munfiqina masu ciyarwa shi ma anan wurin ciyarwa karka ciyar dan ayabe ka kuma karka damu da wani ka ciyar da shi ka ji can yana aibanta ka yana wulakanta ka in an tashi dawowa ana bada bashi karka damu bashi ka ciyar da shi kawai haka Allah ya ci kana nan wata rana sai ka ya kai karo ga wani abin da dole ya dawo ya ce cika a gana wani ya zo rika bada abin nan muna ganin kamar abin nan yanzu kaga gashi ranar ta zo amma abin cewa kalli Allah duk abin da za a yi a ciyar dan Allah wal mustaghfirina bil ashir al'umma musulmi kar ayi wasa da neman gafara gurin Allah kar ka rika tunanin to ni lahimi nake annabawan Allah ce su rika neman gafara to kai waye kai wanda idanunka abin da suke kallo idanka kadai abin da yake kallo wanda Allah ya haramta ya ganin amma yake ta ganin dole sai da istighfari kunnanka kadai abin da yake ji wanda Allah ya haramta a jin dole sai mun dage da istighfari sannan ga sake-sake na zukata sannan ga ayyukan da muke aikatawa wani abin sai ka hi karhin zuciyarka wata rana kuma ta rinjaye ka ta hi karhin ka sai ka je kai abin da bai dace ba kai ka san cewa wannan abin bai dace ba
to yaya ne kawai za mu zauna ba ma neman gafara gurin Allah mu'minai na kwarai Allah subhanahu wata'ala ta suna neman gafara da asibahi Allah ka gafarta mu shahidallahu sun shaida cewa annahu shahidallahu daidai muke ko annahu yadda lamarin yake la ilaha illa huwa gabar da yamma kudu da arewa sama da ƙasa ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah wal mala'ikatu mala'iku sun shaida ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah wa ulil ilmi qa'iman bil qisti ma'abuta ilmi wanda suke tsayuwa da adalci sun shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah al-aziz magwayan sarki al-hakim gwani aikin gwani in yayi sai madalla wani irin addini ne Allah ya da shi inna dina inda Allahi al-islam wa ma بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب الله سبحانه وتعالى yace akwai addinai barkatai bayan ƙasa ga ƙungiyoyi ga kome kuma ga su ga shugabanni ga sakatarori duk akwai su to amma in dai addini ne wanda za a tahi aljanna in an yi shi to ku saurara ku ji wanda Allah ce ya yarda da shi inna dina inda Allahil al-islam addini a gurin Allah shine musulunci shine al-islam musulunci duk wata kungiyar da ba musulunci ba duk wanda ya kirkiro ta duk irin aikin da aka yi duk irin wahalar da aka yi duk irin jajircewa da kashe kuɗi da ɓata lokaci da aka yi Allah ta wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan shi kuma ya zai falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin Allah subhanahu wa ta'ala ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan to wanda kuma duk yaje ya nemo wani addini wanda ba musulunci ba idan aka zo aka tada ka da kungiyarka da tuta da yan agaji da kome da yan head group dinta Allah ya ce duk wahala daga gane da za a yi ni in dai ni ne ake so an sa Allah ce to falan yuqbal minhu ba zan karba ba to duk wanda kawai addini a duniya ka zauna tsawon shekara 20 ko 30 ko 40 ko 50 abinda Allah ya raya ka a bayan ƙasa kana ta wahala kana ta addini amma sai Allah ya ce ni bana ansa shi wannan abin da Allah bai ansa ba shi wanda yayi shi me yayi idan ma baka gane ba shi Allah ta yi to huwa fil akhirati min al khasirin wannan kawai sai ya tashi ranar tashin alkiyama yana mai asara to yanzu kai tunda da hankalinka ba da gatari aka ma kaciya ba na menene zaka je ka je wata kungiya ga musulunci na menene zaka je ka bi wani littafi ga Qur'ani na menene wani dan adam zai zo ya ma kakatauto ya ma tsaye ga manzon Allah na me zaka bi wani ga manzon Allah na me zaka bi wani littafi ga Qur'ani na me zaka yi wata kungiya ga musulunci Allah subhanahu wa ta'ala ce to addinin da ya sani wurin shi in dai addini ne na Allah to shine musulunci wa maktalafa alladhina utul kitaba wa inda aka ba su littafi na gabanin ku yahudu da nasara Allah ya karya su Allah ce ba su sassaba ba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu bagayan bainahum sai da ilimi ya zo musu ake amfani da ilimin wannan kuma wani abu ne na zalunci tsakaninsu wa man yakfuru bi ayatin lahi wanda duk suka kafarce da ayoyin Allah gashi karara an san wannan abin Allah ne yayi hani da abin sai ka zo ka kafarce ka je ka ci gaba da yin abunka ko Allah yayi umarnin abin ka ki saboda mi ai kana tunanin can an ce ma ba haka bane ba kuma ka yarda da wacce magana fiye da ta Allah to duk wanda suka kafarce ma ayoyin Allah fa inna Allah sari'ul Allah mai gaggawa bincike ne Allah mai gaggawa hisabi ne ranar tashin kiyama sai Qur'ani ya sake ba mu labarin cewa fa in hajjuka fa qul salamtu sarki wajhiya lillahi wa man taba'an Allah ya sa albarka wa qul lil ladina utul kitaba
الآباء والأميين أسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا والسمودبون وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. Allah ya saka da alkhairi, Allah ji kan uwa da uba. Allah subhanahu wa ta'ala ce fa in hajjuka ya Rasulullah, idan har sun muka jayayya ka zo da abin da yake na gaskiya, fa ka ce aslamtu, ni na miƙa waje ya huskata lillahi ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa man ittaba'ani da duk wanda ya bi ni, in ji manzon Allah. Wa kulka ce lilladhina utul kitaba, ga wanda aka kawo littahi aka basu, wallumina da larabawa jahilai na ƙauye, da larabawa hadda na ‘yan binnin. A aslamtum, shin kun miƙa wuya, kun musulunta? Fa in aslamu, idan sun miƙa wuya sun bi manzan Allah, faƙaɗi hita dawo, in ji Allah ya ce to sun shirya. Wa in tawallau, idan kau suka juya suka bar manzan Allah, fa inna ma alaikal balag, ya Rasulullah, naka isa da saƙo ne kawai, ba mu da su. Wallahu basirun bil, Allah yana ganin bayi abin da suke aikatawa. To ba larabawa kaɗai ba, kai baƙin fata bahaushe ba hillata ne, yargam, kadara, kaje, mume, tal, duk wani yaran da ka sani a duniya. In ka bi manzan Allah ka tsira, in baka bi manzan Allah ba kuma sai taka ta yi ƙasa. Wallahu basirun, Allah yana ganin bayi abinda suke aikatawa. Qur'ani ke ba mu labarin cewa sannan kuma wa yaqtiluna an-nabiyina bighairi haqq. Na gode. Wa yaqtiluna alladhina ya'muruna bil qisdi minan nas. Sannan kuma Fabashshirhum bi'adhabin alim. Allah subhanahu wa ta'ala ce innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi, lalle wa'inda suke kafircewa ayoyin Allah, maza ko mata, mutanen binni ko mutanen ƙauye. Wa yaqtiluna an-nabiyina wa yaqtiluna al-anbiya'i wa yaqtiluna an-nabiyina, wanda suke kashe annabawan Allah bi ghairi haqqin, ba tare da ya cancanci a ce sun kashe annabawan ba, shine ba tare da wani haƙi ba. Wa yaqtiluna alladhina, kuma suna kashe wa'innan da yamuruna bil qisti, suke umarni da adalci minan nasu daga cikin mutane, wayanda su ba annabawa bane amma sun yi tsaye suna isar da sakon Allah. To da yawa fa an shin da wasu irin wannan, da yawa ana karatu kaga an tada rikici, kaji an ce an kashe, Allah ka samu cika da imani. Da yawa an kashe, Allah ka samu dace. Duk wanda aka kashe bisa hanyar Allah a shi sai murna. Ai haka Allah ya magana. In dai bisa hanyar Allah ne aka kashe mutum, akar ma ku ce ya mutu. Shi mai abinci ku bashi raye ne kawai. Saboda me yace ya ce raye ne? Ai yana cire ran sai ya sa shi aljanna. Idan ba shi ya cire ran ba, wallahi sai dai ku kwankwatse, ku buga, ku mai raunuka, ya suma ana ya mutu ya mutu. Sai an kwasa an ta yi asibiti sai ga yana mutu, ya ce wallahi ya dawo. Sai dogo suma ce. Sannan sai a zo a yi jiya, wata rana in ana bar labarin abin sai a yi ta mamaki, in kwana bai kare ba a mutuwa. Sai za ka gejin sai ka an ce a yi taurin rai irin na ɓarawo, ran shi kamar naka ne, an buge can sai ka kuma ya harhaɗo, kwanan ne bai kare ba. Ai in ya kare kwanan, bugu ɗaya wani zai mai ga maɗiga ko ga amadin kunne ko ga tashar tsaki ko mu kwana lahira ko ba nan kasan duk mabuga ce da ba da ko ce shi ke nan ya kashe. Allah ka samu cika da imani, albarka annabi da alqur'ani. To idan kwana ya kare, wallahi ɗan uwa da bulala ma ana iya buga a mutu, da bulala ana iya buga a mutu. In ka kwana bai kare ba liman, Allah ya sa albarka, in ka kwana bai kare ba, to sai a yi rayuwa, a yi wahala, a yi gaganiya, a gama kome, Allah alaji sai ga kawai kuma an dawo kuma an sake wata sabon rayuwa. Sai dai ka zo ka tada mutum diya na kasa, ya yi raunuka, a rika ce kai wani ya auna arziki, ai da aka yi haɗarin mota ko da aka yi waye ko da aka yi yaƙi, duka su nan
za ka zo ka tada wani da hannu ɗaya a ce bam ne ya tashi da shi ko ka tada shi da ƙafa ɗaya ka je asibitin sojoji irin manya-manyan wurare irin su Kaduna irin su Lagos irin su Abuja duk inda asibitin sojoji suke inda ake yaƙe-yaƙe je wurin ka gano ka je ka tada wani a ce ma wani bam ne wani halbi ne wani waye wani bala'i ya dira wani wuri da ya ragargaje haka yana nan wata rana sai ganshi kawai ya hito a rai kuwa Allah ka samu cika da imani Allah subhanahu wa ta'ala ce wa'innan da suke kashe al'ummar da suke umarni da ai adalci su ba annabawa bane ba kamar yanzu bayan manzon Allah ya wuce duk wanda kaga yana wa'azi ba annabi bane ba haka yake to Allah ya ce masu kashe masu wa'azi da masu kashe annabawa da duk masu kisan mutane na kwarai saboda hanyar Allah Allah ce ba su ci lalai ba fa bashirhum bi azabin alim ay musu albishir da azaba mai raddi Allah ka kiyaye mu dan yanzu haka duk irin yadda mutum ya daukaka duk irin yadda ya kai wai a rika ce mai annabi ne wannan abun ganganci ne wannan abun laifi ne musamman akwai waɗanda su rishin hankalin ma har ya kai ba annabi ake cewa ba Allah ma ake cewa kai tsaye akwai su liman wai ka ji ana kiran wane shi ma Allah ne wane ma Allah ne ire-iren wannan abubuwan abu a hankali ba wai wayewa ba ne ba ilimi ba ne ba cigaba ba ne ba wannan hanya ce ta shaidan kuma duk masu binta kar su yi tunanin shaidan zai kai su gaci wallahi sai ya halakar da su ko miliyan nawa ne kuma kai akar maka Allahu na menene za ka yarda da cewa kai Allah ne na menene za ka yarda da cewa kai annabi ne Allah shine mai ɗaukakawa kai ka san kana da uwa kana da uba kana da dangi kana da mata ya za a danganta ka da Allah wanda ana cikin wannan wurin sai ga an tara motoci a ce ai shehi wani aka ma rasuwa uwar shi ta rasu kai dan uwarka ka taba jin uwar Allah mahaukacin ina ne kai ba ka da seti ne to aje ama setin hama amma me ake cewa garan bawul da setin hama ko to tsakani da Allah duk irin wannan abubuwan a basu Allah ka samu cika da imani ire-iren masu faɗin wa'annan maganganun da wanda suka rika kashe annabawan Allah wanda suka kafirce ma ayoyin Allah dukkanin wanda suka zo suka rika kisan masu wa'azi da wanda a ce wannan mai imani ne ka ɗauki karan tsana ka aza mai ko ka sa mai guba ko wani abu mai kama da haka ko kuma wani abu ne na samayya ka zo ka yi gwiwa don ƙiyayya da gaskiya kawai ba laihi ko miya ba a ƙur'ani da ya rike ba ka son ya samu in ma wani abu ne da bala'i sai ka tura mai shi to wallahi duk masu irin wannan Allah ce a musu albishir suna da azaba mai raɗaɗi sannan a nan duniya sun yi azumi sun yi aikin haji sun je umara sun ciyar sun shayar sun tashi cikin dare sun yi sallah sun yi salatin annabi sun kyautata mu uwa da uba kai duka ayyukan dami Allah ya ce malam mutala أولئك الذين هبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين to wallahi dan uwa in dai kana kiyayya da gaskiya dama barin sallah kai in ma kai asara kai duk sallar da za ka yi bari ma misali yanzu idan aka sau batir sabo malam mutala yana cikin leda shi sabo ne amma ba a warware leda shi ba wanda wadda ake sanyawa idan ka sa shi ga hitila ko ga rediyo ko ga abin da ake bukata ya ba da haske samu nutsuwa hankalinka ya dawo cikin jikinka batir ne yana cikin leda shi guda biyu da yake haɗe sai ka sa reza sai ka yanka amma baka cire ledar ba wannan ta kan shi wadda ta yi rawun ɗin shi ko ta aka yi rafin nashi sai ka ɗauko da wannan ledar kawai sai ka sanya shi zai amfani
amma kuma ai sabo ne, me yasa bai amfani? To duk irin sallar da za ka yi, duk ibadar da za ka yi, matuƙar baka warware ka ce kai mai imani bane, ka yarda da Allah, wala aikin banza kake. Ga aikin kana yi, ina fata an gane, amma da an warware wannan laidar an san yaya. Ka gane ko ba gane ba? In kana son Allah ya da kai, kawai kai da Allah. Kuma ita wuta da kake gani, wallahi ba wai Allah ya yi ta baka rika tunanin ya yi wasu bayi ne da yin sas, a'a. Allah da ya yi wuta bai yi ta don wane ba, da ya yi aljanna bai yi ta don wane ba, sai wanda ya kai kanshi. Illa iyaka kawai ga bayani daga Allah, in kai haka wuta zaka, in kai haka aljanna zaka, zaɓi wanda kake so. Bai tilasta ma ba, dama da ya ce wa ƙulil haƙu min rabbikum. Wa ƙulil haƙu min rabbikum. Me ya ce ne? Faman sha'a falyomin. Me ya ce ne? Wa man sha'a falyakfur. Dakata daidai na wurin malamin tala, Allah ya saka da alkhairi. Maganar wai ka ce wai an tirsa sama, wallahi babu. Kawai da ya ce a zo a gaya mutane ga gaskiya daga Allah. Wanda ya so ya yi imani, ya bi ya tahi aljanna, wanda ya so ya kafirce ya bi ya tahi wuta. Duk irin aikin da za a ga mutum na yi, wallahi alaji komin kyan shi, in dai bai imani da Allah ba, bai imani da manzan Allah ba, bai imani da alƙur'ani ba. Kaga wannan abun guda uku, kai ya imanin na yake fa'aminu? Fa'aminu billahi wa rasulihi wa nurin lazi anzalna wallahu bima ta'maluna kabir. To babu na hudu yan uwa. Fa'aminu billahi, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzan Allah. Cikon na uku, wa nurin lazi daga bayyanar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam har duniya ta naɗe. Wannan abun uku da ka nemo na hudu, ka haɗa Allah bai so. Idan ka rage ka ɗauki biyu, ka ce ni wa na yadda da Allah, na yadda da Qur'ani, amma ban san manzan Allah, Allah ce ban san ka. Idan ka ce na yadda da manzan Allah, na yadda da Qur'ani, amma ban san Allah, shi ma Allah ce ban san ka. Dole sai ka haɗa wannan guda uku. To ɗan uwa, ‘yar uwa, inda rabo dan Allah duk wani littafin da ba Qur'ani ba ku yadda shi. Duk wani ɗan adam da zai zo ba ku wani saƙo, in dai ba na Allah ba ne ba, in dai ba wannan littafin da manzan Allah zo da shi ba ne, ka aje shi kawai. Amma da sharɗi babu tilas. Shi ma Allahn da ya halice ka bai kasan zai yi ka ba, yayi ka, kuma ya zo ya ciyar da kai, ya shayar da kai, ya rayar da kai, har ka kai matsayin da kake, sai ce to magana addini na ga gaskiya, in ka so ka yi imani, in ka so ka kafirce, amma magana addini ya ce ni babu tilas, la ikraha fi din. Maganar a tirsasa ma cikin addini Allah ce babu. Amma dai an yi walƙiya an ga haske. Hakikan gaskiya ta bayyana, magana shiruwa abin da ke akwai mutane sun santa, abin da ba daidai ba mutane sun san shi, kuma wallahi ka san gaskiya. Inda yanzu da tsayin matan ka wajen shekara 10 ko 20 da ka je ka tada wani gida da sabon fenti a ce wallahi sabon amala ce aka kawo, baka ce ka bar ran fada nan wani ai ɗaya ne, ai duk mata ne. Ina fata an gane. Ba ka yadda kai ko gidan haya kuke, gidan haya a ce ku hudu ne, wallahi daga ko gigin bacci kake baka wada dakin wani. Kawai a ce ka taso da gigin bacci kawai ka zo kawai ka wada dakin wani, ka yi kwance kawai ka ci gaba da bacci, da can kawai asuba ta yi mai dakin zo ce kai wani aka ya ce ya ka ne, kai me kaka daki na ce kai da me kaka daki na ce ko da gigin bacci ka ne. Allah shiga ta mala ba mai yadda, ashe kowa ya san daidai, kuma babu mai yarda yana ji yana gani ya ɗauki guba ya ci, ya san wannan guba ce bai ci. Babu mai yarda yana ganin wuta ya je ya jefa kanshi cikinta, amma
kowa ya iya dagewa ya je ya nemo taro da kwabo don mi ya ci da daɗi ya sha da daɗi ya zauna lafiya. Yaya ka iya neman taro da kwabo, ka iya neman rufin asirin duniya ba ka iya neman rufin asirin lahira ba ɗan uwa? To jam'in wayannan Allah ya ce dukkan ayyukan da suka yi ranar tashin alkiyama ayyukan za su ɓaci kuma za a shiga ƙasƙanci fi duniya tun anan duniya wal akhirah kuma in kiyama ta tsaya kuma za a faɗa cikin ƙasƙanci na da'iman abada. Wa ma lahum, kuma ranar tashin alkiyama duk bala'in da za su shiga Allah ce ba su samu mai taimako. Allah ka kiyaye mu. Sai Qur'ani yake ce mana yaya alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi ya aka yi yad'una ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun. alam mai sauraro ba kai sani ba, mai do hankalinka tara sa ido kai kallo ilal lazina zuwa ga wa'annan da utu nasiban min alkitabi, an kawo wani ilimi daga cikin bangare na littafin Allah an sanar da su, amma yau gashi nan sun yi watsi da shi. Auna suna kira ila kitabillahi zuwa ga littafin Allah liyahkuma bainahum dan ayi hukunci tsakani. Sun mai tawalle fariqum minhum, wata jama'a sai suka watsar da wannan ilimin, suka watsar da wannan littafin, suka watsar da dokokin na Allah, suka juya wahum muriduna, suka bijire kwata da kasan kamar san gaskiyar ba. Kamar yanzu al'ummar da ake ciki yanzu, ba ga littafin ba, kuma kowa na tura yayan shi je karatu, wasu ma yayansu duk sun zama mahaddata alqur'ani, amma da an zo wajen doka su ce a'a, dan ya je ya haddace qur'ani, ya rubuto qur'ani, yayi satu har ya kare takarda ya rubuta, amma da ya zo ce to baba gaskiyar magana ni fa magana in dai addini ne to qur'anin nan ya ishe ni, sai ce ka saurara ka je, ban tura ka je ka turo mu ka koyo wannan ta tsinancin ba, billahi lazimana ta zo da sauki kenan ma ya ce ta tsinancin, ai wani sai ya guntumo wani mugun ashar, kuma wa'in dan yazo yana karatu har murna yake yana jin daɗi, dan shi ya hada littafin Allah, amma bai dan shi bi littafin Allah ba. Alhaji in kana yawo cikin duniya sai ka tada inda ke da irin wa'annan mutanen. Kaga an kawo yankin rabo na littafin an ba su sun san shi, kai wani ma za ka ga ya zama babban malami mashahuri a gari, wala duk garin an san shi, da an ce malam wane ma'arufi ne, sananne ne, darajar ƙur'anin ci ake sha ake, al'umma ga sunan Allah ya tara, amma dai magana abu doka Allah ita kaɗai littafin den wani kuma wallahi ya gane gaskiyar, ya san ƙur'anin shine gaskiyar, amma me yasa tsoron jama'a, me yasa kar jama'a su kware mai baya, me yasa kar a ɓata mai suna, a ji a ce shi ma ɗan kaza ne. To mu duk wadda za ka kira muka kira mu, kome za ka yi wallahi ka je ka kira, ba mu suna wani karatuwa ya ce mun kuna Allah ka samu cika da imani. To yana ƙara kira ga 'yan uwa, duk wanda ya ce ya yarda da littafin Allah karka kallon wani dan adam gabanka, shi yasa tun tashin farko wallahi kai kukanka kai dangananka ga Allah, duk wani abin da za a yi kai dangananka ga Allah. Shi yasa muke cewa karka zamo mai matattar zuciya, karka kuskura, dage iya bakin gwargwaro, hanyar nema karkare na, ci gaba da nema abin da ka samu, kalli na ka bar kallon na kowa, duk abin da ka samu dan fasalta, samu abin da ka ci, samu abin da ka sa dan asusu ka aje saboda yau gobe, ba wayan ka samu rayuwa irin ta tsuntsu ba, ka samu yau ka cinye gobe, a'a kai ba haka kake ba, tawakkalinku ma da imaninku da tsuntsu ba iri ɗaya ba ne. Tunda haba malam, tunda Allah ya alƙawarin zai ce da bayi, mutum ba ana can gidan aljanna ba, ɗan adam muka kasa hakuri muka ce a'a, tun lokacin Musa a yi noma, wannan abincin da ake saukowa daga sama radda Allah bai bada ba, to ya gama bai bada ba, ka duba ka ga halittun da ke akwai a jeji, dan Allah duba ga duk dabbar da ke akwai cikin daji, akwai dabbar da wallahi ba ta cin tuwo, ba ta cin tuwo, ba ta cin kara, ba ta cin haƙƙin gyaɗa.
kawai abincinta nama ne kuma ta yi alƙawali ta san Allah ya alƙawalin zai ce da ita kuma kullum sai ta ci nama kullum shine abincinta sai ta ci duba ga ƙwari duba ga irin su tururuwa irin su waye irin su kiyashi irin su duk suna nan biliyoyi ne ga sun za gani kawai kullum fitowa suke ce Allah mai hito sai ce ga yana na baku ka sha ta a TV ku yi tahiya mai tsawo cikin mota kawai kuna buɗe sai ga wata fara kawai ga ta makale da kun buɗe sai ta yi furr tana faɗuwa sai ga wani ƙarangare ya rugo da gudu kawai ya yi kaf ya hito ya ce to Allah na hito ya ce ɗan yi haƙuri na zuwa ce ku taka barki ku sarke mai abincin shi ce kawai ka taɓa ganin haka ba shi ma ƙarangaren sai ya ce ya ƙoshi kawai sai wata magana haitawa ta ce Allah na haito ya ce ga nan na aje miki Allah ka samu cika da imani albarka annabi da alqur'ani to tsarin Allah yadda ya tsara dan Allah dubi kifi irin yadda yake haihuwa wai ka taba ganin cikin kifi kaga irin wannan kwan nashi kai kana ikirga ko dano ne nan wurin haka yake haihuwar su shi Allah ya bashi kuma ya ba ƴaƴan shi duba ga kwari na kan tudu yadda Allah ke basu na cikin ruwa Allah na basu kai masu surutu da Allah surutu na yana shigo mu Allah ka samu cika da imani to Qur'ani Allah subhanahu wataala irin ikonsa kai dan uwa ka yadda da Allah kawai in ka samu shine in ka rasa shine kuma duk wani abin da za a yi in yaba wani karka kuskura ka rika za'ida karka kuskura Allah ya ba dan uwanka wallahi tashi addu'a wani Allah sa alkhairi Allah tsare maka kana da bukata tashi cikin dare roki Allah Allah ka bawa ne wallahi abinda ka bashi ni da ya ina Allah ka bani irin shi ko ka bani wanda ya yi shi ka tsare mishi ni ba Allah ka bani wanda ya yi shi ina fata an gane Allah ka samu cika da imani albarka arama Allah sa albarka amma idan haka dogara ga wani in kana tunanin wasu wallahi ba za ka iya bin Allah ba amma da ka dogara ga Allah sau da kafa za ka bi dokokin duk mai ma'amala da kai ya yi ma'amala da kai ba wani goce-goce ba wani kewaye-kewaye idan ka kuskura kana bin Allah kana irin wannan in ka zo wurin mutane ai su ka san kaza kana ta karbi da munafiki kai tsaye da ka zama karbi da munafiki can ho yake amma ka gashi na wurin yake ta wani abin ko yake amma in kai tsaye ne za ka zata aishe samuwa na ke burge mu bai taba munahuci ba da hanyar da yake bi shi kawai abin da yake kai tsaye ke yi amma ka hada da wani imanin ƙarya yake munahuki to don haka ɗan uwa duk abin da za ka fito kai tsaye faɗi gaskiya Allah ka samu cika da imani albarka annabi da alqur'ani to shine Allah subhanahu wataala ce liya kuma bainahum dan ayi hukunci tsakanin su sun mai tawalla fariqun minhum sai su juya wata jama'a daga ciki wahum muqriduna suna bujirewa ga gaskiya amma sai su bujire su batta sai qur'ani yake ce mana ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار suke cewa إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون zalika wannan bi annahum domin su cikin maganganun da suke faɗi inji jalla ta'ala qalu suna cewa ma lan tamassana naru sufa ba za a ƙona su da wuta ba za a sa su cikin wuta ba bisa ga ƙaddarawa ko da an sa su illa ayyaman ma'adudat sai dai kwanuka ne ƙididdigaggu in an yi suka ƙare za a hiddo su kamar yadda mai ɗaki da kabewa ke cewa mu inda muke jin daɗi al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za a sa ta wuta za Allah ka kiyaye mu al'umman manzan Allah ba ta shiga wuta sai wanda suka ma manzan Allah ta waye su ake sawa wuta kuma maganar wani ya ce ma za a shiga wuta a yi kwana kaza ko a yi wata ko a yi shekaru ƙarya yake
wuta ta Allah in an shiga ana dawama har abada kamar yadda aljanna ta Allah in an shiga ana dawama har abada to abinda suke cewa wuta ba za ta shahe su ba ma'ana ba za a sa su wuta ba ko da an sa su illa ayyaman ma'adudat sai dai kwanuka ne ƙididdigaggu mai kowa mai komi jalla mai ka'aba yace wanda suka tafi a irin wancan tsarin wa garrahum fi dinihim ma kanu yaftarun wannan addinin da suke ya ruɗe su duk wanda ke tunanin a addinin shi akwai tsarin za a shiga wuta a hita Allah ce ta wannan addinin ya ruɗe shi kowa ya karanta ma karatun kowa ya ma bayanin rudi ne in ji Allah ka rabu da shi ka zo ka ba alƙur'ani Allah kai mu lakira da imani sai ke ce mana yaya fa kaifa idza jama'nahum a yaushe liyawmin la rayba fi to me za a yi ne gwani na kofa sauri wa utiyal kulli nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun fa kaifa to da kaka idza jama'anahum li yawmin la rayba fi idan muka tattaro mutane ga yinin da babu shakka babu kokonto wa wufiyat kullu nafsin ranan za mu cika mu dukkan mai rai ma kasabat ma amilat duk abin da ka san ka aikata wala sai an saka ma da shi idan ka yi kyakkyawa jazi za a saka ma da shi haka in ka yi mummuna kuma da shi za a saka maka wahum la yuzlamuna bayi ku aje hankalinku in dai zalunci ne wanda kuke ganin nan duniya ana yi baka yi ba baka sani ba a ƙaƙaba ma abin da tsinin tsiya in kana neman ka kuɓuta dole a zalunce ka a ce sai ka bada kaza kuma sai an yi hanya ana ganin an taimake ka kuma wanda suka zalunce kan inda za ku haɗu gehe sai ce wallahi na ganka da nan wajejen mu ta ka san abin namu na manyan mu wallahi abin duk zalunci ne ai an san abin gaskiya ai an ba za ka yi bayani billahi lazi za ka yi bayani dalla a ji hankalinka ba dai zalunci bane ba shi yasa ai kasar ta ruɗe duniya yanzu duk inda aka ce mutane za ga neman kuɗi ake ta ko ta halin kaka suka ji mutane ce ai ƙara ka nema don ka kare makanka mutunci saboda me idan aka san akwai tututar da ta taso wannan abin hannunka shi ake kallo to ba su sai wutar ta mutu shikenan Allah ka samu cika da imani to yadda ake nan duniya karka yi tunanin lahira ma haka za a yi a'a Allah ta ni ba na zalunci Allah ka samu cika da imani sai ke ce mana qul allahumma malikal mulki na gode tutil mulka man tasha sannan kuma wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa ta'izzu wa tu'izzu man tasha na gode wa tuzillu man tasha biyadikal khayr domin innaka ala kulli shay'in qadir Qulillahumma malikal mulki kace Allah shine mamallakin masu mulki shi yake bada mulkin shi ga wanda ya so duk wani mai mulki to Allah shine mai mulkin sa ganin dama da iyawa da isa irin ta jalla ta'ala yace tutil mulka man tasha'u haka yake gada ma ya ɗauki mulki ya ba wanda ya so. Yau ya ɗauki mulkin Najeriya kaf raga mai ya miƙa ma Tinubu. Ko kana so, ko ba ka so, ba ya da kai. Dole ka miƙa wuya ne ka bi. Kamar yadda ya ɗauki jihar Katsina, ya ba malam dukka Umar Raɗa. Ko kana so ko ba ka so dole ka haƙura fatanmu shi ne Allah ya taya su riko duk wanda Allah ya ba mulki Allah ya ba da iko ya yi adalci watan zi'ul mulka man tasha'u haka yake anshe mulkin ga wanda ya so wasu an anshe sun dawo gida suna nan da ran sai da mutum ya kama bakin shi ya shiru ya sa baki mamana ba shi ba ne amma dawa so ake ajini zai ce yanzu in ya kuskure ya wata kasassabai sai ka ji ana ta
a tura mai EFCC wala a bincike shi bai ma cewa tunda ya san abin da yake. In kana son zaman lahiya, in an raba da kai sa hannu ka ɗauka, idan babu ka san ka sa hannunka. Wata magana ce dunkulalla mai hankali ya gane abin da muke magana. Wata izu man tasha, Allah ke ɗaukaka wanda ya so, Allah ka so mu, Allah ka ɗaukaka mu, Allah ka ɗaukaka mu, Allah ka ɗaukaka mu, ka raba mu da ƙasƙancin duniya, ka raba mu da ƙasƙancin lakira, ka sa mu harshe na gaskiya, ka sa mu harshe maɗaukaki. Wata zillu man tasha kuma ka ke ƙasƙanta wanda ya so, Allah karka ƙasƙanta mu duniyar lakira. Kana ji kana gani da kai ke faɗa, sai Allah ce koma baya. Sai ma can an daɗe a yi magana ce, kai, wai yana raye? Akwai wanda sun rike shugabancin ƙasa suna nan cikin Najeriya. Kawai labaransu ba ka ji. Kawai ga jarida ba ka ganin hotonsu. Sai an tada magana ce yana nan a cikin, wai na nan raye? Yana nan raye. Shi ne kuma shugaban ƙasa, president ne wanda da ke faɗa duniya na ji. Ina fata an gane. To haka za ka gani yau za ka ga wane ne ke tashe yana faɗa shi ke zuwa so ake a gan shi maza da mata. Dangane kowa so yake raba ce dan uwanmu ne, ai dan kasanmu ne, dan garinmu ne, dan wanan mu ne, waye yau kuma sai ka ji an aje shi an yi shiru. Biya dai kala khair alkhair na hannun Allah, Allah ka bamu, Allah ka bamu, Allah ka bamu. Innaka ala kulli shay'in qadir, ga dukkan komi Allah kai mai iko ne. Sai Qur'ani ke bamu bayani na gaskiya. وتولج النهار في الليل تكاو وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Allah subhanahu wa ta'ala shine gwani guda ɗaya talme wannan ikon. Tulijul laila fin nahari wa tulijul nahara fil layl. Yanzu gashi muna cikin daren. Da an ƙebi ɗan awoyi nan kuma sai kaga kawai ya kwaranye. Sai kaga kawai hasken rana ya shigo yini ya zo. Kuma ana nan sai kaga dare kawai ya ratso kawai ya shigo ciki gashi yanzu mun shigo ciki. Ɗazun nan ana ta kaya wasu na kasannin ƙauye wasu na nan cikin gari. Kowa amma yanzu dare kuma ya shigo kowa kokari yake ina za a ta anhe gida an yi kuzuba an gama so ake ina za a samu a ci a sha a kwanta a huta duk duniya ba mai wannan sai Allah. wa tukhrujul hayya min al mayyiti kuma haka yake fitar da rayayye jikin matacce. Kana matacce sai ka yi mutumin kirki. Ai kaka gan kana rayuwa dan wannan ya wuce da kake wala inda babin Allah kake matacce ne mushe ne Allah ya mala. wa tukhrujul hayya min al mayyit haka yake fitar da raye jikin matacce. Haka yake fitar da dan kaza cikin kwaikwai dai kai kasan dai bai da rai amma sai ka kawai a kwana a tashi kawai ga nan ya fito da ɗan tsako yana magana tsiyau daga nan ciki yake. Baka gane karatun ba bara amma ita dalla ai da ruwan mani aka yi ka. Ruwan mani yana da rayuwa to amma da shi ne aka yi ka. Gashi na hawa wani abin da kake kana hidda riga kana daɗa hannu in ka zuwa kana zazzagiya a to ba dole kake zazzagiya ba in ma aka barka baka wanka wari za ka yi saboda mani ne. wa tukhrujul mayyita min al-hayy haka yake fitar da matacce jikin rayi. Ai kana da rayuwar kake fitar da mani shi kuma bai da rai. Kaza haka take fitar da kwai haka ne haka mutumin kirki ke haihuwa mutumin banza haka mumini ke haihuwa kafiri. Yana mai imani ka yi tantirin ɗan iska kana ji kana gani kayi ka buga kai nasiha sai dai ka sa kawai ido kai kallo kaji haka Allah ya hukunta.
mutane su ta zagin ka cikin unguwa ka ce to wannan al'amari dai ai ni me zan iya yi da ka iya ce mutane ai sai dai ka basu da Allah basu da Allah kawai basu da Allah wa tarzuqu man tasha'u haka yake ga dama ya azurta wanda yaso ubanka da yayi kowa talauci a garin ku kai sai aka kawo ka makarantar allobin ni sai ganka kawai Allah ya sassauta ya fallala ka sai ga gidanku ya ni'imta ta dalilin ka kawai haka ne an sha ganin haka ko nan cikin binni da jakkai kuke kora lahi la ilaha illallah a rika ce ma wani mai aura kana kora jakin amma kuma Allah ya ma arziki ko ka taba gani bane kai Allah shiga ta mana jaki alaji kana kora jaki amma alaji sai gan kawai kana hawo mota jib allulube ga AC ga komi gan kana ta gina kamfuna duk wasu abubuwa na zamani da manya-manyan motoci da komi sai da rika cewa mai aura kuma ka kori jakin gaskiya ne kuma Allah ya ma arziki sai mai kuma in yayi wannan da gari sa ba wanda ya sai bincike Allah ka samu dace albarka na da alqur'ani wani alhaji kicima yayi kudi ba na wasa ba aka kai shi wani bene zai saya mai benan yayi yayin shi ya gama ya mutu amma ga 'ya'yan ba wanda ya sai mallaki benan dole sai an sai da shi aka kawo shi ya saye shi ya zo ya dibi benan kawai sai ya sadda kai ya girgiza kai ya shiru ya ce Allah mai iko ya ce wallahi wannan benin sadda ana ginin shi leburanci na zo a ɗauke ni in shiga cikin masu aiki wallahi aka ki ɗauka ta wallahi alaji amma yau gashi ana cinikin benin yana taya ana albarka shi zai biya shi yanzu wannan in bai gane girman Allah ba a sararrai ba ne ba Allah shi ne mai juyi Allah mai yadda ya so kai saurara ka ji ɗan adam da Allah kaji kar ka jahilci duniya wai dan ganin mutum bai da shi ka ci mutuncin saka wulakanta shi in kai ne da yau kai ne da gobe in ka sai ba ka san me Allah zai gobe za a wayi gari ba sai Allah ya talauta ka ba da arzikinka da komai za a dago yaro karami cikin anguwa ka san shi ka san sanda aka haife sa Allah ya zo narka mai manyan kudin da kai bai baka su ba ba talauci a kai ba komai ba kana ji kana gani abin da yake kai ba su yi wa wurinka Allah shi ne mai wannan bayi ku yadda da Allah in ka yadda da Allah ka huta sai ƙur'ani yake cewa yaya ala takzil mu'minuna likafirina awliya min dunil mu'minin usamo dibbo wa man yaf'al dhalika falaysa min allahi fi shay'in إلا أن تتقوا منهم تقيا haba bayi ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير Allah subhanahu wa ta'ala ce la yattakhidhul mu'minina al-kafirina awliya min dunil mu'minin kada mu'minai su sake su riki kafirai da soyayya koma da bayan ƴan uwansu masu imani wa man yaf'al zalika wanda duk ya aikata haka ga ɗan uwanka mai imani ya kamata ka taimake shi ka jawo wani kadagiri ka sanya cikin dukiyarka yana mu'amala yana ƙaruwa yana fusadi ga ɗan uwanka mai imani walaysa min Allahi baka da wani matsayi a wurin Allah in za ka taimako ka taimaki ɗan uwanka in ba za ka yi ba ka bari hanyar Allah ce dai ba ta koma baya illa an tattaku minhum tuqa sai dai in wa'annan mu'minan sun ji tsoro matakar jin tsoro wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu Allah na gargadi Allah na tsoratar da ku da zatin shi me ya sanya wa ila Allahil masir ai makomar gurin Allah take duk in aka gama zagayawa aka zagaya wurin Allah dai za a koma to dan haka yana muku gargadi abin da ya tanada ba mai kyau bane ba in dai baka bi shi ba ko abin da ya tanada ba mai kyau bane ba matakar baka ji maganar sa ba ko kai yadda ran kake so wallahi zaka hadu da yadda baka so
amma idan ka hana ranka abinda yake so kai abinda Allah ke so wa amma man qafa amma man kafa maqama rabbih wa nahana nafsa 'anil hawa ina ne gidan nasa innal jannata hiya al-ma'wa wa amma man kafa amma kaga wanda ya ji tsoron maqama rabbihi a tsayar da shi ai jajiman ai hukunci gaban Allah subhanahu wataala wa nahan nafsa anil hawa wa nahan nafsa anil hawi ya hana ransa abinda ran ke so yana so amma ya takuri ya hana saboda Allah baya so Allah ce ni kuma na maka wani alƙawari babba fa innal jannata hiyal ma'wa aljanna ce makoma Allah ka samu dace da samun aljanna Qur'ani ke ce mana yaya qul takfu ma fi sudurikum je zuwa modibbo aw tubduhu ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard nagode wallahu ala kulli shay'in qadir kul kace da su in tukufu in kun ɓoye ma fi sidurikum abinda ke cikin ƙirazanku autubuduhu ko kuma kuka fito da shi fili kowa ya gani shi Allah da ke da buɗe wurin shi duk ɗaya ne ya alamuhullah Allah ya san komi wa ya alamu ma fi samawati wa ma fil ardi ya san abin da ke cikin samai ya san abin da ke cikin ƙasai wallahu ala kulli shay'in qadir Allah ga dukkan komi mai iko ne maduba sai yake cewa lokaci ya taho yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yahdzirukum Allahu wallahu ra'ufun bil ibad yawma tajidu kullu nafsin ranar da duk mai rai zai samu ma amilat ma kasabat min khairin muhdara duk abin da ka san ka aikata ka yi tsibirbiri ka tara kyakkyawa za ka tadda shi tare wa ma amilat min su'in duk abin da ka aikata mai muni rannan shi ma za ka tadda shi tare rannan kuma sai wani irin guri ya taso wadda za ka ga mutum na guri lau anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida ina ma tsakanin shi da aikin nan mai muni a ce wani fage ne mai nisa a ce shi yana bangon duniya na gabas mummunan aikin na bangon duniya na yamma sai Allah ce to tunda haka nan ne wayu hadirukumullahu Allah da kansa da zatinsa yake muku gargadi yana hana ku aikata mummuna wallahu ra'ufun bil ibadi amma duk wanda aka aikata a tuba Allah ce ni kuma mai rangwame ne ga bayi sai yake ce mana yaya gwani na kofar sauri in ji Muhammadun Rasulullah da kyau gwani yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum Allah ya sa albarka wallahu ghafurur rahim idan mana ayan nan ɗaya mana qul Allah war rasul da kyau fa in tawallahu fa inna Allah la yuhibbul kafirin qul in kuntum tuhibbuna Allah kace in kun zamo kuna son Allah fattabi'uni ku bi ni in gwada muku yadda ake bautar Allah idan kun yi yadda Allah ke so yuhibbukumullahu shi kuma Allah zai so ku wa yaghfir lakum dhunubakum laifuka da kurakuranku Allah ya alƙawarin zai muku afuwa wallahu ghafurur rahim Allah mai gafara ne Allah mai jin kai ne qul kace atiullaha ku biyayya ga Allah war rasul ku biyayya ga manzon Allah fa'inta wallahu amma fa sharaɗi in kun juya, kuka bar Allah da manzansa, fa'inna Allah la yuhibbul kafirin duk wanda ya bar Allah, ya bar manzan Allah, ya bar Alƙur'ani. Allah ya ba shi wani babban suna kahuri sunan shi. Allah ce to nima ban san shi. Sadakallahu azim. Abinda muka faɗi ya zamo daidai Allah ka cika mu mulada. Wanda aka yi kure saboda karancin ilimi Allah ka yi mana gafara. Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda ibadun mu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Matan mu da ƴaƴan mu Allah ka yi musu albarka. Ka albarkaci zuri'an mu ka sa ƙarshen mai kyau.
fitintinu da masifofi balawin da ke bayan ƙasar nan Allah ka maganin su marasa lafiyar mu gida ko asibiti Allah ka ba su lafiya masu lafiyar Allah ƙara amince mu da ita yan kasuwa mu masu jari ga hannu ƙarami ko babba Allah ya bada ciniki mai albarka masu neman jarin Allah shi bayar masu cewa mu roƙe ka akan bukatun su Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi ya ubangiji ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmi Allah kaskanta kafirci da kafirai Allah kawo mu jayin gaskiya da ci gaban musulunci Allah subhanahu wataala Isra'ila ka rugurguza ta ƙarhin da take da shi Allah ka mai da shi rauni Allah musulunci da musulmi duk inda suke raunin su Allah ka mai da shi ƙarfi ya ubangiji ka kawo mu ƙarshen dukkanin matsaloli da fitintunu Allah ka sa ƙarshen mai kyau Allah ka ba mu kuɗi masu yawa Allah ba mu kuɗi masu albarka